wallahi mama yawan yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida bana son wani fice-fice. Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci. A dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa. Gwagwarmaya mai hawan farashin Hausa. Kin ga inda fatan ki yake wani sheki kuwa? Nutsuwar mace shi yake bata miji. Su wannan ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan ya za ka yi da su? Da niyyar alkhairi na ɗauko su. Subhanallah. Sai ka ce wani yaro? Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya mutu. Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri karfan kafa. Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka. Saboda na ga gidan nan kowa yayi bacci. Dama ke ce ki bibiya ta? Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka. Kishin ka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka. Don Allah ka tausaya mu. Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yabe ba. Tabbija, ba fa na gajiya fa da kallonsa. Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai. Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata. Wai Fadila ne take son miji ne. Ai sharrin shedan ne. Babu ruwan shedan a cikin wannan magana. Ni dai dan Allah kai hakuri ka kyale yaran. Komai kai da jaki. Ba wanda baya son jin daɗi. Shikenan su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku. Karfen kafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Karfen kafa. Tana so ta zame mana karfan kafa guna. Me dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata. Ina zaka je haka? Na kai kulliya haka sai ka ci wani sa. Karfin kara na nesa kajiyo kururuwarta. Alheri ko sharri. Karfen kafa shirin Jamila Umar na gudu. Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba. Me kawo ki ofis dina? Karfen kafa. Ki wuce gidanku zan zo in same ki. To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka. Wallahi ina gab da rasa rayuwata akan ka. In Allah ka tausaya. A ƙasar kafirai muke? Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi. Ni ka daina tofe ni. Ai gari ki bari in miki rukiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bannin zauna lafiya. Akwai mafita fa? To menene mafita? Ta ji wa'azi mai ratsa jiki. Karfen kafa. Ka buga mana zuciyar ta. Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Osi. Daukar nauyi na shirin da Maris Aje Wakili. Karfen kafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya. Gaskiya ne kina son mijin yarki. Aurensa nake son nayi. Kin yi ilimin addini kuwa? Amma gaskiya ba sosai ba domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a kan. Jahilci ya fi hauka. A cikin suratul Nisa'i. Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so kuma sannan sun san ba daidai bane. Yaya ana gaya miki Allah ya ce. Bayan da za a ka tushe ni ka haɗa ni da Allah ba zai yi ba. Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa sannan kuma daga baya ya dawo ya auriya ko ya auriya sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci da wannan haram. Wallahi sai na aure shi. Karfen kafa.